kuwa ba. Kawai na ne aka ba ni ta. Ba kuwa shi lale da. Tabarakallah masha Allah. Ai saukan yanzu nan. Yanzu na bisa. Yanzu na sauka. Ai, bisa wannan sabon ba. Awa mu nake. Ana wani ku samu mata. Yanzu haka? Ai, bisa. Gaskiya ka iya da biyo bisa. Ai, da nake. Amma ga mu dan ganki. Mu da muskan ta gani. Amma ya mu ka ya da kyan bisa kai zabe. Ni ban taba ganin mai kyan wannan ba. Allah sanya ne. Allah sanya ne. Wow. Aku bersih. Ini kan ada musik kan? Assalamualaikum. Hai bawa. Oh besar. Apa biu? Lagi halo. Dah kai fresh wallahi kai. Bawa, ini ai ba wasa ba. Gaskiya. Wannan ba. Ai na gaya maka. Yes. Na dawo daga India. Na'am. Na wuce kauyen mu. Shine aka bada mata samuwa Hill Alega. Wonderful. New baby. Daga makwa. Original. Ba gaske ne. Wonderful. NAFDAC number. Garanti ne. Wonderful. Hello com. Ka abokina ka iya zaben mu. Kai. Wonderful. To a dan bude mana fuskar ta mu gani wala. La fuskar ya gani? Kai. Na, bro. Ya kai. Wallahi na saka ba zo hake. La ilaha illallah. Kai